Lallai zina bashi ce. Ya kai mai sauraro kaɗan tsaya kaɗan sauraro wannan labarin. Mutumin yana cewa a lokacin da ina saurayina na samu admission a jami'a. Bayan na fara karatun ne sai na haɗu da wata budurwa a cikin jami'ar tamu muka ƙulla soyayya da ita tamkar ma'aurata. Har dai ta samu juna biyu. Da iyayenta suka gane sai suka tambaye ta wanda ya mata ciki sai ta ce ni ne na yi mata. Sai yayanta ya taho nema na a fusace yana nufin ɗaukar mataki a kaina. Yana zuwa sai ya tambaye ni, shin kai ne kai wa ƙanwata ciki ko? Sai na amsa masa da cewa, wace ce? Ni ban ma taɓa ganin ta ba a rayuwata, ban san ta ba. Sakamakon rashin hujjar da za su kama ni da ita, dole suka kyale ni. Bayan tsawon zamani, wata rana na dawo gida sai na tarar da mahaifiyata a durƙushe tana kuka. Sai na durƙusa na ɗaga ta, sai ta sake yanke jiki ta faɗi ƙasa har sau 3. Sai na tambaye ta karo na ƙarshe, me ya faru? Sai ta ce, ƙanwarka ce ga can wani ya yi mata ciki. Ya ce sai na ji kamar an soke ni da mashi. Hankali na ya tashi na ta sake ta gaba muka tafi wurin wanda ta ce ya yi mata cikin. Da muka je sai ya faɗa min magana da ta tayar min da hankali. Ba wata magana ba ce face wadda na faɗa ma yayan yarinyar nan da na yi wa ciki a baya. Ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba. Bayan zamani ya ƙara yin nisa sai na nufin yin aure. Na fara neman aure na samu matar da nake so kuma aka sa lokaci aka yi biki. Ranar farko da na tare da ita sai na same ta ba a matsayin budurwa ba, ma'ana ta riga ta yi zina. Tuni hankali na ya tashi sai ta faɗa min wata magana mai shiga rai. Don Allah ka rufa min asiri, ka suturta al'amarina kai ma sai Allah ya suturta al'amarinka. Ya ce sai na ce a cikin zuciyata, ya rabbi yakfi, ya rabbi yakfi, ma'ana ya mahalicina ya isa haka, ya isa haka. Ya ci gaba da cewa bayan mun kwashe shekaru da matata sai muka haifi ya mace kyakkyawa ga ta da haske kamar wata. A lokacin da ta cika shekaru 6 a duniya sai ga ta wata rana ta shigo gida tana kuka. Me ya faru? Ai mai gadi ne ya yi mata fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aljaza'u min jinsil amal. Wallahi duk tsiyar da kake shekawa idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya haɗa maka zafi kan zafi irin wannan. Yanzu kun ga shi ya lalata 'yar mutane guda ɗaya tak, shi kuma an lalata masa guda 3. Muna roƙon Allah ka ƙara kare mu daga zina, masu yi kuma Allah ka shirya su. Don Allah 'yan uwa maza da mata ku taya mu isar da wannan saƙo ta hanyar yin shiya, domin mun san insha Allah wasu da yawa za su amfana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi idan Allah ya shiryar da mutum guda ta dalilinka ya fi alkhairi gare ka fiye da a baka jajayen raƙuma. Domin samun irin wannan bidiyoyi masu faɗakantarwa sai ku je kan YouTube ɗin ko Opera ku rubuta Gudun Duniya TV, sai ku danna alamar subscribe domin idan mun ɗora sabon bidiyo irin shi sai ku ɗauko shi ku zo ku sharing ɗin shi, ko kuma tun daga can ku sharing domin ku samu lada, domin mu ma ladan muke bukata. Allah ya datar da mu.